Kudra. Na yi abin da yake hana ni bacci kwana biyu. Jalila, kin san haɗuwata da ke matsala ce ko? Ina so ka sani, yanayin da nake ciki ya fi wanda kake ciki muni a yanzu. Allah ne ya jarabce ni da son Adda'u bayan na ce masa ba na son sa. Jalila, ke ce kuwa? Ni ce Sadiq. To amma ya aka yi haka ta faru? Ba ni da masaniyar haka. A yanzu haka maganan da nake maka shi nake nema amma na kasa ganin shi. Gaskiya Jalila, ne mamakin jin wannan maganar daga bakinki. Sadiq ka ɗauka haka ƙaddara ta zo. Kuma ba zan iya wuce ta ba. Shikenan. Yanzu a ina zan gan shi don Allah? Gaskiya ba na ce ba, amma na san ba zai wuce yana gida ba. Idan babu damuwa ka raka ni mana Sadiq. Wa, ni Jalila, so kike a ƙara maimaita kenan? Kar ka damu, ba abin da zai faru. Wallahi ba zan je ba. Shikenan, ni zan je ni kaɗai. Shikenan, Allah ya bada sa'a. Wannan lokacin shi ne mafi muni da na ga fushin babanku, ban taba ganin irinsa ba. Amma babu wace wani wanda baba yake kokarin kashe kansa a kanta. Inna, Na'am. gaskiya yarinyar nan ta cuci baba. Kuma ko da auren ta yi wallahi ba za mu bar ta zauna lafiya ba. Haka ne fa. Inna, irin yaran nan da baba yake so ya aura, Eh. idan ma sun shigo gidan shi wallahi ba za su bari ya huta ba. Kun ga idan samun wannan yarinya zai dawo cikin hayyacinsa, dole ne mu kyale shi ya aure ta. Kun ga hana shi wannan yarinya zai iya sawa in rasa ransa, duk gaba ɗaya mu rasa shi. Wataƙila yaran nan ma irin yaran nan ne shegu marasa tarbiyya baba yake ƙoƙarin kashe kanshi a kanta. Duk ba wannan magana ba. Mu dai mu masa addu'a Allah ya sa ya fuskanci gaskiya. Tunda so ne ya zama farin makarki sanai karo da gwiwa, masu yin shagube a soyayya lakani na suna jiwawa. Jalila dan Allah karki kore na a jikina hina da baiwa. Salamu alaikum. Don Allah baiwar Allah nan ne gidan bashe? Nan ne sai aka yi yaya. Ni suna na Hafsa. Wannan kanwata ce Maryam. Mun je gidan su Shafa karba ne aka ce mana tana nan. Shafa karɓa kuma? Me kuma ya faru? Dan Allah baiwar Allah in tana nan ki kira mana ita. Ni ce Shafa karɓa. Shafa, magana muka zo mu yi akan mahaifinmu. Ki sani ke ya mace ce. Idan mahaifinki ne yake so na, kuma kika sani, kika ganni a gaban shi, ya za ki ji? Babu abin da zan ji tunda bai saba wa shari'a ba. Shafa, maganar fahimta tana da daɗi. Ke ya mace ce, kuma kin san ciwon ya mace. Abin da muke ji a ranmu, idan Allah ya jarabce ki ke ya za ki ji? Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa muku. Ina so mahaifinku ya shiga kundin tarihi na masoya. Idan dattijo kamar mahaifinku soyayya za ta iya masa illa, to ya ga yara. Adda'u dan ka shiga kundin tarihi saboda ni abin alfahari ne a wurina. Idan kina ji da rashin kunya, to ni na fiki. Kin ci albarkacin kin ce mutumin gidan nan bai da lafiya ne. Wallahi Shafa, wallahi sai ki rabu da mahaifinmu ko ba kya so. Idan kuma ba haka ba. Ni Shafa karɓa. Adda'u. Ke? Amma yarinyar nan ma ta rena mana hankali. A'a, ki haƙuri, ki haƙuri. An ba ki jin abubuwan da take faɗa mana? Kin ga yanzu idan muka rigima a cikin gidan nan, mai gidan nan ta ce ba shi da lafiya, duk abin da ya faru mu ne ba mu da gaskiya. Amma tunda ta ba mu tabbacin in mun je gidansu za mu same ta. Ki bari in ta zo muka ta koma gidan nasu sai mu je mu ma mu nuna mata yan yauni. Amma yanzu ki haƙuri.
Mu je mana Hafsa. Maryam abin da ciwo. Wai yar wannan yarinya ki ganta tsafirfiya da ita? Wadan Baba me yake nema a cikin wannan yarinya? Fi sabilillahi. Ki ji fa abin da take cewa. Wai tana so babu mu ya shiga cikin tarihin masoya. Na ce miki yi haƙuri duk abin da ya faru baba ne ya ja. Amma tunda ta ce mu je mu same ta a gida za mu je mu same ta ai sai mu nuna mata abin da za mu nuna mata a gida. Ki yi haƙuri. Ki bar ni ko. A'a. Ka ma raina mana Ki yi hankali. haƙuri. Me kuma ya kawo ka gidanmu bayan ka ce za ka yi ƙasa-ƙasa da ni kuma ka ce mun mahaukaciya me ya kawo ka me ka zo ka yi min? Shafa karba ba haka ne ya kawo ni gidanku ba. Ki yi haƙuri da fahimtar da nawa gidanku. Na san cewa malam yana son amma ni yanzu shawarar da na zo miki da ita ki yi haƙuri ki nemi daidai da ki. A'a kaga malam dakata kawai dakata. Kai kana kallo na a matsayin mahaukaciya amma shi mahaifinka yana kallo na a matsayin mai hankali to wanne zan dauka? To ina so ki gane cewar kin ga dai yanzu a gidanku nake to wallahi zan yi kakkarya ki a nan gurin. Karya ni kuma? Ni zaka karya? Kwarai ma kuwa ke zan karya tunda na biyo miki ta lallami kin ki yarda. Ke banda tsabar rainin hankali ki nemi wanda zaki raina hankali wai ni zaki ce zaki auri mahaifinmu? Mu zaki ce zaki auri mahaifinmu don ki zubar mana da mutunci? To bari ka je in faɗa maka sakamakon ka neme shi a wurin bebi na. Gaskiya ne. Wannan yarinyar idan ba kashe ta ne ba wallahi ba za a samu zaman lafiya da ni da ita ba. Maryam wani wace irin masifa ce? Me baba yake so ya zama? Ya je yana neman yarinya karama kamar mu. Baya duba mu a matsayin 'ya'yansa? Iya wannan abin da yake mu zai iya jazawa zagi. Hafsa, ki yi haƙuri. Kin san wani lokacin Allah yakan jarabta 'ya'ya ne ta hanyar iyayensu. Amma ki yi haƙuri. A wannan lokacin dai wallahi sai na mai magana. Kin san halin baba. Idan kika mishi magana akan wannan yarinya wallahi ran kowa zai iya ɓaci. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Tom kenan idan zaki masa magana kar ki saka ni a ciki dan ni ba ruwana. Ke ba kya kishin mahaifinki kenan? Ba kishinsa bane ba na yi amma mun fi kowa sanin wane ne baba zai iya yin komai akan abin da yake so. To wallahi ni sai na mishi sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sanadin wani wanda sai ya kasance a damuwa. Baby shine baka dawo ba shine sai yau. Shafa me baby ni yanzu ko a Isra'ila yanzu a kalle na ce min wani baby wannan harkar ku ce ta yara masu kuruciya kullum nazo ki kira ni da sunana da kika sani kawai. Haba baby in fa kana gabana ni kai kadai nake gani kai ne baby na haba dan Allah baby. A saboda me to? Saboda ina son ka. Kai kuruci dangin hauka. To yanzu duk mu ajiye wannan. Ina so a tsakanin iyayenki da ko suwaye wakilanki ki hada ni da wani babban mutum mai hankali za mu yi wata magana da shi ta hankali. Okay, to shikenan bara na hada ka da Baba Iliya. To shi Baba Iliyan a ina yake? Kanin baba na. Ba duk ɗaya ne kawai. Mene? Gidan wa kika ce zaki kai shi? Kina hauka ne? Malam, na gaya maka don girman Allah ka rabu da yarinyar nan ba na son ka. Ba na ƙaunan ka ba zan baka ita ba ka fita ma a hanyar yarinya. To yanzu da baki a ƙaunata kika faɗa baro-baro. To ya kuma ga yake ita kuma tana ƙaunata. Ya za a yi? Ai ƙaryarta bata isa ba. Abin da ban ƙauna ko bata isa ta so shi ba. A ƙaryarki dai idan Allah ya riga ya haɗa abin kuma ya zaki yi. In Allah ya ba abin da na isa in yi akai, amma dai a yanzu dai ni ba na son ka. Yarinyar nan aljanu ne da ita. Duk wanda ta gani a gabanta cewa take tana son shi. To akasi aka samu da ta ganka shine ta fada. Ka yi haƙuri don girman Allah ka rabu da ita. To in ku aljanu ne a gurin ki ta gada dan ke abin da kike ma ya fi nata illa ai. Ko me kace ni ba zan ji haushi ba saboda kan ɗaya gaji uban shi. Dan ta gaje ni da aljanu
ba wani abu bane. Mama malam fa yana da hankali sosai shi yasa ni nake son shi. Ke a da'un fa? Mama da'un nan fa ba shi da hankali sosai. Ke kina da hankalin ne da kika tsaya na gurin? Ku ce ki ba mutane, ku ce ki ba mutane wuri. Malam, ina jin kunyanka. Ka fita a hanyar yarinyar nan. Saboda ba na son ka. Ko ba zan baka ita ba. Ba dan na lura baki da karatu ba. Da sai in gaya miki abin da zai saba wa tunaninki. To na yadda. Allah da ya halicce mu ya ce da yawa abu kuna son sa ba alheri bane. Da yawa abu kuna kin sa alheri ne. Kuma ya rufe kofa ya ce shi kadai ya sani. Ko ke kin san alheri? Ni ina zan sani. Tunda ban ta sani da Allah ba. To tafi. Ba karatu kuma. Babu din. To tafi. Tunda kana hada ni da Allah kana danne ni. Ba damuwa ni na yadda. Ni ma na baka da Allah sai an ji. To shikenan Allah yayi abin da ya fi alheri. Wanda hauka ni yanzu wannan ko a kafa aka daura me zan da ita. Ina tsofai da ni tana ga Kano yarinya. Ina raka ku ne kawai saboda in ceci rayuwar yarinyar kawai tunda na ga ke kin fita ma aljanu. Mai ya sanya so sa girma na ka damuwa. To wani kenan Allah na annabi Shafa wai me kike so wannan niki zaman ne yanzu a wannan rayuwar sanadiyan ki bace gani na bar wajen aiki na fatan ni na taho garin nan naku ya kike so kenan zo ni sai ki sa yanzu an tawo wasa a cikin wannan karnin kenan kina ga ko cin abinci ba ta yi. Haba anti Samira duk fa abin da suke faɗa kawai ƙarya ne ba haka bane ba ya za su zo su ringa faɗin abin da ba haka bane banye ba haba dan Allah gaskiya anti Samira ba haka bane ba. Kaman ya ba haka ba gashi nan zo nan ni an tawo wani so dun ta ga mi so duk wani gidan biki yanzu idan ta je so nuna ta yanzu ake yi. Haba Shafa ya kike so ki zo da ni sai ki zama kamar ma da ni yanzu kamar ki ina zo a ce yanzu wai yanzu duk ma matan garin nan so dukan zauna ni sun yi aure dube ni mana ni lokacin da na tashi wallahi wannan ni a gaban Hauwa shekara 15 ina gata ni aka mun aure cikin na 16. Anti Samira ni fa auren nan shekara 10 na dauke shi. Au shekara 10? Yanzu na rage na sa shekara 5 haba gaskiya Anti Samira. Wata irin magana ce wannan kace ga mutane maganan banza dan kin gani kina tanto duk ma muna rede taki. Ta yadda zaki ce mutane wannan shekara 10. A shekara 20 nan gaba. Anti Samira na fa rage 5. A shekara 5 kenan nan gaba? To wallahi kwata ke baki isa ba. Kin ba isa ba? Haki ka mana wannan magana in shekara 5? Ke tuka haife mu ma kenan. To wallahi ba zai yi ba. Da zama gaskiyar magana wannan ne har akan ki. Turka shi lalle ma ke din nan. La ilaha illallah. Auda mai zan abun da mai zata har ya kai ga haka? Kai an tawa gaskiya inda haka ne wallahi ni kira cikin matsala to ai ba zai yi ba. Ka ji min yarinya ai da min yaran yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai tunda so ne ya zama farin mu karki sanai karo da gwiwa. Duk da cewa so ɗaya na taɓa ganin ka amma a fuskanka akwai alamun abin da ke damun ka. Ba komai. Wallahi akwai. Me yasa kika ce haka? Lokacin da na fara ganin ka a lokacin na rike yadda yanayin fuskanka yake. Me kike nufi? Zuciyata ta samu nutsuwa da kai a matsayin wanda nake so na aura. Shafa? Baki gaggawa ba kuwa? So ya fi komai gaggawa amma ina so ka fahimci haka. To shikenan. Na gode da wannan kulawar naki. Amma ina roƙonki yi min uzuri na ɗan wani lokaci saboda yanzu ba na jin daɗi. Idan ban maka ba ka faɗa min Adda'u. Da ba ni da niyyar yin aure yanzu amma ka sani na sa niyyar aurenka. Na san kana da 'ya'yan da suka kai ni a shekaru. Ka sani ni yanzu ina ganin ka kamar wanda bai taɓa yin aure ba. Kamar yadda nake ƙaddarar ka haka nake fatan kai ma ka zama ƙaddarata. Adda'u na baka nan da shekara 5. Duk lokacin da zuciyarka ta ji tana sona ka zo ba zan canza ka ba zan aure ka. Sanadin wani wanda sai ya kasance a damuwa sai idan sai ya kulla baya ganin hanyar ruwa. Mai ya sanya so sa girma na ka damuwa a Kudra ka sa 'ya'ya na ka damuwa. A Kudra maman kama kuma ta shiga damuwa. Bayar Allah lafiya ta shigo gidan mutane kuma ba sallama? Ina Shafa karba. A nan gidan? Gaskiya dai ba Shafa karba a nan gidan. Ni ce Shafa karba. Sai aka yi yaya.
Ni kanwar malam ce. Oh, ta zaki mun kanwar baby. Au. Wato maganar da ake faɗa ma ya tabbata. Wato ƙoƙarinki da ki zubarwa da malam mutunci a garin nan shi kike yi. Wato shafa kike ko karɓa? Ina miki kashedi daga yau sai yau babu ke babu malam. In ba haka ba komai zai iya faruwa da ke wallahi. Shi zaki koma kiwa kashedi ba ni ba shi da yake zuwa wurin nan. Kuma ki sani baby na wani kuma ni ma ta saci. Bani da lokacin da zan bata kina faɗa min wa'annan maganganun. Kin gani?